Sound speeding. Action. Action. Inna lillahi. Subhanallah. Sorry. Action. Dan Allah kai. Subhanallah. Yalla bai. Yanzu sai mu bar mahaifanmu inda aka haife mu aka binne cibinmu sai mu tattara mu bar garin saboda yaran nan. Saboda wannan matsala. Saboda wannan matsalan. Sake mu saboda wannan matsala kawai. Saboda wannan matsalan kawai. Yalla bai. Ai mai gari ma na faɗa masa kamar yadda na zo na same ka haka shi ma na faɗa masa. Idan ba mu yi hakan ba za a samu matsala. Kai shiru da shi kenan. Yanzu hakkin gaya wa mutane al'umma tunda ku hukuma yana na ta yawan sai ku gaya musu abin da yake faruwa. To yanzu shikenan tunda hakkin al'umma yana kan yalla bai. Yanzu sai ku yi kokari ku san yadda za ku yi ku kullo mu wannan lamarin. Za mu same su mu faɗa wa al'umman ma gaba ɗaya insha Allah. Shikenan. Zo dan buɗe mu shi. Ko ma dan. Zo a ma zo ma. Wannan mutum ba